nawa Allah mai kowa mai komai godiya da ya ba mu damar saduwa da shi mai martaba sarkin junju sarkin musulmi ya mun tantamna bisa al'amuran da wannan kasar mu take ciki a yau tana buƙatar wato samun mafita kyakkyawa cikin nutsuwa shawarar da ya kawo ina mishi godiya kuma ina wa dukkan sarakin gargajiya na ƙasar mu matuƙar godiya kuma da girmamawa da wannan kulawa kuma